ba za a fi mu kuɗi ba kuma a fi mu jin daɗi ba ba za a fi mu dala ba kuma a fi mu nerori ba ba za a fi mu kiɗa ba kuma a fi mu taka rawa ba ba za dan wuri dan kwalba wanda za a zo a dan tashi saboda sallah ta kai dan baba kakkada ba mu da wurin zuwa tunda dai sallah ta babu wani shi babu wani komai ala plaza mu mu kawai ala plaza mun gaje zuwa ala plaza kada ina ganin ai karama ina cikin shagon ga wai ba shago ne kai mai shago ya ci ba wuri ai a to ba dole ka dare shi mai ka dai mu sai ala plaza ko mu zo mu baka wurin sai nan tunda dai babu wani a to lalle da ala plaza na ni karama ita kallon talabijin wasa da wasu ne wadanda kai lokacin da kai amma ka san wani abu masu kuɗin garin akwai kitin a rasa ba ce wanda ya ɗauko masoyina ko a ce ne wani masoyi ba zan sa ba mai sajan alheri ba Chris zango ya sai mu nake zauna ai ku kai ma tsohon gole to wa kenan an samu masa to mu gaskiya ne inda Sani Ahmed kai yaro man kazana zango kai da Allah bari kai ka san waƙatan da yi Adamu zango mai gari ya ruzi a dangari ya shigo gari bari dan ba wani mahalki ai shege ka ga gurge ne wallahi amma kai ma ka san da yanzu matasa yadda suke son abin gashi ko da zan dai duka dai ta haya guda ta matasa kwarai na suke son gashi wani Sani Ahmed ta ko social media ka san an taba cewa wani mawaki da masu ya a social media to gaskiya da an kai comment na ga waɗansu sun ka zaɓe an gashin sun hiya Sani Ahmed kai gaskiya masu ya so a son wannan yaran gargajiya ne ga son shi wanda suka ba ɗaiɗai wa atanta da wanda suka baby ba ita ba Adamu zango sai zango dan baba ya da Allah bidiyo Allah Adamu zango babban mutum zango din zai zakuwa garin ga ko miliyon zan kashe sai dai in kashe ido ganin shi kuma sallah can za a zo a tashi ta tare da ni ya mahalki ne haka wa ga mahalki to kai ka Sani Ahmed ana magana zango ka magana Sani Ahmed to ba mun mamaki ba ka in ja ma hasara ni tarhon kan zango na ɗaya kashe shi an ji dan mai zango amma bari dan kire da wuri sai ina shi mun san shi sako kala kare to ka ga duka wasu labarin Assalamu alaikum. Wai alo? Uga ya kake? Umar, kuna lade ko? Idan ma dai ko. Bisha ma duka baka saka nan fara nan wurin shagon gashi. Wallahi ina nan ga washin wani case ina dan zama ina dan rage lokaci. Ka san lokacin da zafi a wallahi. Lokacin azumi. Au to. Ma ta kurci kun babu wani kwalba wanda za a gaba na mudi zai da an kana can shago fada ko a ba wata matsala zan haɗu zan tarla ka cika shi muna nan ka san azumin kullun nan na muka yi ba nan mata ma muna yin da wanda ba ta da amfani ba ta sallah ga ta kurci kuma biyan ne sosai wallahi ko biyan ne akwai biyan ne zan zo insha Allah wani za ka ku to shi ke amma in bai tura sakon kwarai ba sai na gunci hanyar ta ya kamata ya sace wajen sun gamu saboda bakin gida waɗanda ke shirin tafi bakin gida waɗanda muke shi cikin kwanan ga Adamu zango da Sani Ahmad da Fati Abubakar za su zaka su mana wasa kina ya kamata ne in zo in yadda sako ta wajen su ko ba haka ba inda dai zama wata magana da gaskiya na gari shi bismillah duniya da waɗanda zan sa ba ruwan cikin abin ɗan wiwi yana bakin masallacin zuwa lili da jirgin da an ga Umar ya kira da ya ce mai yanzu muka shi na zuban talla shi
to ya daga ya ta wurin bawali bakin masallaci. Ai ta bawali ko. Ne zama da ku. Wallahi an gode ma Allah. Kwana biyu wallahi ya. Wallahi muna da kasan muna nan muna shige mu fita. Ba da dama da Wallahi ko mun lafiya lau ba mu ko mun lafiya lau. ke labari. Akwai labari babba da ƙarfi